Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A yau ma cikin yardan Allah za mu bidiyo ne akan yadda za ka samu kuɗi a application. To bidiyon mu na yau insha Allah kamar yadda na gaya muku za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka samu kuɗi, kuma insha Allah za ka iya cire kuɗinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. So da farko wani application ɗin da za mu yi bidiyo akan shi shine gashi nan anan, amma bari mu je mu nuna muku yadda za ku ɗauko shi. So da farko idan ka zo sai ka danna kamar yadda nake nuna muku a baya, sai ka danna alamar Play Store ka. Idan ma da 9 app kake amfani sai ka danna shi, amma bari mu shiga Play Store in nuna muku yadda za ku ɗauko shi. Sai ku danna kan shi kamar haka, kamar akan Play Store sai ku danna Clip Claps za ku danna kamar yadda kuke gani anan. Sai ku danna alamar searching. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo mana wannan shine application ɗin, shine Clip Claps Cash. Kamar yadda kuke gani mutum miliyan 1 da wani abu suka cire shi da sauransu dai gashi nan kamar yadda kuke gani anan. Za ku duba idan kun lura application ɗin nan gashi nan yana biya mutane da yawa, suna yabon shi a nan ƙasa kamar yadda kuka gani. So abin da za mu yi shine za mu danna application ɗin kamar haka. So da yake ni na riga da na yi installing nashi, kai za ka je ka yi installing nashi ne, ba wani abun nan ba ne, ba wani nauyi ne da shi ba. Za ka cire shi da wuri ma. To abin da za ka fara yi shine sai ka danna open, alamar open za ka danna. So idan ka gama downloading kenan. So da yake ni na riga da na yi downloading nashi, sun ce mun yi updating amma ba zan yi ba. So gashi nan yanzu anan na aje shi. Wannan shine application ɗin. So abin da za mu fara yi shine yanzu sai mu danna kan application ɗin kamar haka. Ga yanda cikin application ɗin yake. So kamar yadda kake gani za ka kalli bidiyoyi ne a cikin application ɗin. Za ka kalli bidiyoyi ne kuma ka samu kuɗi. So za ka nishaɗantu sosai saboda bidiyoyin dukkanin nishaɗi ne a cikin application ɗin. So a haka za ka na tara kuɗi kamar yadda kuke gani gashi nan anan. Yanzu abun da na tara gashi nan kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuka gani anan gashi nan yanzu na tara dala 1.19 kenan. So a haka za mu na tarawa har mu cire shi. Amma in ka so yanzu haka wannan yanzu haka kwanakin baya na tara kuma ina so in cire. So ina so in cire in gwada yana yi ko baya yi kafin na yi bidiyo akai, kuma na gwada cirewa kuma na cire, kuma dala 1 ne na tara a ciki, kuma na cire dala na guda 1. So abin da za mu fara yi yanzu shine bari mu nuna muku yadda za ku samu kuɗin. Idan kun kalli bidiyo ina ne za ku samu. So kamar yadda kuke gani anan, idan kun lura anan akwai abun da yake tafiya anan. Kamar yadda kuke gani gashi yana irga sakanni yana tafiya. Kamar yadda kuke gani gashi yanzu saura second 35 kenan. Gashi anan kuma idan kun lura da kyau anan ƙasa da shi kamar yadda kuke gani gashi wani abu kuma an rubuta 2 a kai. So kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu wannan ma abun nishaɗi ne. Kun ga wannan kare kenan, wai kare yana motsa jikin shi gashi nan kamar yadda kuka gani. Ku gani abun da wannan. So kamar yadda kuke gani dai gashi nan za ku na kallon bidiyoyi ne haka. Za ku nishaɗantu sosai kuma ku samu kuɗi akai. Wannan ma shi ma abun ƙaruwa ne, shi yasa na yi bidiyo akai. Kamar yadda kuke gani gashi yanzu saura 2 second gashi nan yanzu guda 2 ne, sai mu jira shi. Bari ya gama kawowa. Kamar yadda kuke gani gashi yanzu kuna ganin alamar nan tana motsi. So gashi nan ya gama. Bari mu zo mu shiga nan kamar haka. So kamar yadda kuke gani ga abubuwan nan yanzu, wannan idan ya cika in ka ci sa'a a ciki, ka gani yanzu anan kamar yadda kuke gani wani ya samu wannan dala 1 gashi nan da sauransu. So waɗannan abubuwan duka idan kana yi to ka gani yanzu anan a cikin 150 na tara 117. Anan kuma cikin 120 na tara 76. Anan kuma cikin 120 shi ma na tara 60 da wani abu, 68. Anan ma cikin 20 na tara 9.
So kamar yadda kuke gani ga sunan anan duka dai, wannan ma kamar yadda kuke gani ga shi nan cikin 30 cikin 20 na tara 7. So duka idan ka gama tarawa za ka bubbuɗe su ne, idan ka bubbuɗe su kuma za ka samu kuɗi ne masu yawa a ciki ba kaɗan ba, in ka ci sa'a masa kusan dala 10 za ka samu. So anan kamar yadda kuke gani ga shi yanzu anan sun ce mun open, kamar yadda kuke gani anan yanzu ina da bonus anan wanda za su na baka in kana kallon bidiyoyi. So abinda za ka fara yi shine sai ka danna kan shi kamar haka. So bayan ka danna kamar yadda kuke gani ga shi yana wani sacin haka. So kamar yadda kuke gani ga shi yanzu ga shi abun da kuke gani wancan abun zai ƙaru kenan. So ga shi yanzu na samu coins 100 kamar yadda kuke gani ga shi nan abun da yana ta ƙaruwa. Sai ka danna a nan cikin su nan sai ka danna wata alama. So daga nan again za ka ƙara danna open akan ɗayan tunda ɗayan ka gama da shi. So kamar yadda kuke gani shi ma ya buɗe ya ƙara mun again, a haka za ka na ƙara su. So ga shi yanzu saura guda ɗaya ne, ka ga ɗazu guda 3 ne amma yanzu na buɗe 2 saura guda 3. So abun da za mu yi shine shi ma sai mu taɓa shi kamar yadda kuke gani yanzu abun da nake da shi wannan bonus ɗin da nake da shi kenan, coins ɗin da nake da shi 3,126. So bari ku gani in na buɗe wannan nawa zai zama. Kamar yadda kuke gani ga shi sun bani guda 100 a kai, kamar yadda kuke gani ga shi yanzu ya zama 3,200, ɗazu da 126 yanzu kuma da 226. So a nan ma in ka so ga shi nan anan special, a nan ma in ka zo in ka ci sa'a za ka samu wasu abubuwa daban. A nan ma ga shi nan free in ka je ka bi ƙa'idoji da sauransu, a nan ma za su baka kuɗi. So kamar yadda kuke gani ga shi nan ɗazu 117 ne a nan wajen amma yanzu ya zama 121. cikin 150 na samu 120 da wani abu. Nan kuma ɗazu ka gani ɗazu 70 ne ina ga, yanzu kuma gashi ya zama 90. Duka dai gashi nan yana ta ƙaruwa. So haka za ka na yi sai ka tattara, in ka gama tarawa sai ka je ka cire kuɗinka. So abinda za ka gama idan kana so ka cire kuɗi, abinda za ka yi shine sai ka danna wannan alamar USD ɗin nan shine United States Dollar kenan, US dollar, sai ka danna kan shi kamar haka. So bayan ka danna gashi nan abubuwan da zan iya cirewa kenan yanzu. Na farko zan iya cire dala 10, na biyu dala 15, sai dala 30, sai dala 20, ga dala 40, ga dala 50. So abun da yasa suka ƙara shine kwanakin baya kamar da kuke gani na gaya muku na cire kuɗi a nan gashi nan dala 6. So dala 6 da na cire su ne wanda kuka gani yanzu abun da ya rage mu yanzu a cikin kuɗin da na tara yanzu dala 1.19. Abun da za ka yi shine haka za ka na tarawa sai ka danna cash out. Kana danna cash out sai ka zo nan cikin iya adadin da ka tara a nan cikin ko dala 10 ko 15 ko 20 ko a nan kuma a nan ma za su aje maka wani kaɗan haka, za ka gani a nan za su aje maka kaɗan haka, amma da yake ni na cire yanzu babu sun cire abun a wajen. So haka za ka na tara, in ka cire sau ɗaya za su ƙara maka adadin kuɗin da in ya kai tukunna za ka iya cirewa. A haka za ka na tara kuɗi da yawa kuma za ka samu ka cire su gashi nan. Amma ta PayPal kamar yadda kuke gani a nan, withdrawal via PayPal kamar yadda kuke gani ta PayPal ake karɓan kuɗin. So insha Allah duka wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Kar ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe da kuma alamar like saboda ku samu irin waɗannan bidiyoyi masu amfani da za mu amfana da su sosai. Godiya nake, masha Allah. Da Allah ku ci gaba da danna mana subscribe, madalla.